Assalamu alaikum. Yalla bai ni fa bana blaming din su gaskiya. Tsakani da Allah. An yi mana mun yi shiru. Yanzu misali idan da motocin luxurious buses din su za su shigo Kano, a tsayar da su tsakanin daka tsalle zuwa Ciromawa ko kuma tsakanin kura zuwa karfi. A tsayar da kaman guda biyar, a fidda mutanen ciki, a fitar da su, a ce tunda mu ba ma kashe mutum haka kawai, a fitar da su a ce su samu mota su shi tafi duk inda za su, a ƙona su da kayan da yake ciki. To wannan zai sending message, amma mu ba za mu iya haka ba saboda mu muke daɓawa kanmu wuƙa, kuma mu ne maƙiyan kanmu. Fi sabilillahi 'yan siyasanmu ɗaya zai tura yaransa su kashe wani, a lalata mutane dukiyoyinsu, amma wannan abun da ya taɓa this is existential threat to us. Nobody a 'yan siyasanmu is doing that. Nobody. So I just don't know. It's you don't know even what to say. Irin wannan wallahi tallahi labai ni ban taba ganin al'umma irin tamu ba gaskiya. In living history ni dai dan karamin sani na, in ji Bahaushe ya ce karamin sani kukumi, ni ban taba ganin mutane irin namu ba. Yanzu labai ka duba 'yan siyasa, ka duba inda ake tura yara su sha ganye, su sha kwaya, su sha sholusho, su sha komai, su je su kashe mutum, su je su lalata dukiyoyin mutane, a ɗauki barandami a waye gariyo da sauransu, a tsaya a hanya. Amma gashi abin ne yana samun mutanenmu yanzu. Su Sharu da suke magana nan, ka duba abin da aka yi musu a Kaduna kwanan baya. Amma inda mutanenmu 'yan siyasanmu za kuma ka duba duk cikin yanzu misali National Assembly nan, ga senators ɗinmu ga su nan muna ganin su. A Baribe din nan fa ya tsaya da shi da su Tommy su Chukum Solu da su waye, har hotuna suka ɗauka da ɗan iska yaran nan Nnamdi Kanu a Kuje. Aka fito da shi ya fita ya gudu. Ka duba yanzu kwanan nan fa shekaran jiya wacce yake cewa nan da kwana 14 za mu ga abin da zai to gashi na ya fara. We seem to be sick. Wallahi I just don't know. I just don't know. Wallahi yalla bai wannan gaskiya. Kamar yadda wata yar uwanmu Aisha take faɗa dan kani, wallahi tallahi abin nan mu muke wa kanmu wallahi. Kuma ba matsorata a duniya irinmu. Fi sabilillah, ba 'yan iska kuma irin su wayannan mutanen da suke ɗaukan hajarsu su kai ta can. Tsakani da Allah ba za mu tsaya yi magana ba. We don't have to wait for anybody fa. We don't have to wait for all these bastards wayannan 'yan siyasan. They are lily livered wallahi. Like I said, ba abin da ya dame su sai abin da suke samu kawai da kuma abin nan. Amma in ba haka ba, rashin kunyar da mutanen suke a Baribe yake wa mutane, kiri-kiri yake zauna. This is not an issue. Ba a issue din ba Buhari bane fa. Ba Buhari bane. Buhari is our symbol a wurinsu. Ni ka san labai ba na siyasa, ba ruwana da wani PDP, ba ruwana da APC, ni businessman ne. Amma to be honest with you, mutanen nan dukkansu abin da suke dubawa, shi Inyamur abin da yake dubawa number 1 shine musulunci. Wannan bawan Allah nan da yake gurin nan musulmi ne. Number 2 Bafulatani ne, Bahaushe ne. Number 3 dan what the term ko North ne. Kada mu fita daga wannan maganar shi ne gaskiya. We know mu Allah ya mu cewar mutum in bai yi ba mu faɗa bai yi ba, in yayi mu faɗa yi. Fi sabilillahi bawan Allah nan akwai blames da yawa a kansa, amma abinda za mu tsaya mu duba shine shi ya zama mana symbol. Duk da dai ga abubuwan da yake mana mu bai ba, mu ajiye wannan mu duba menene mu ma. Let's be ethnic mu ma. Let's be ethnic. Ya kamata kuma fi sabilillah maganar su Ango, Professor Ango suke faɗa da Hakim akwai kashin gaskiya a wannan.
to amma ya kamata a fito a nuna mutanen nan fisa mu ma tunda mob culture ake, let's do mob culture mu ma. Misali a gaya mutanen daka tsalle, misali a yi mobilizing mutanen wannan kwanar ina ake ce mata ne, all of these major towns da suke hanya tsakanin Zaria zuwa Kano. Kada a ce wai guda ɗaya za a yi, a'a a tsayar da su kansu abinda suke fa yan sandan nan fa magana suke musu kun ga karfa ku fito lokaci. Mu me yasa ba za mu ga yan sandan nan ba? Yawanci ba mutanen arewa bane ake sa a gurin. Ka ga DPO za mu yi kaza, karfa ka turo mana yaranka, mu ba za mu kashe kuwa ba, kar kai mana sam, kar ka turo mana yaranka, ga abin da za mu yi. Can't we think? Haba yalla bai me yasa? I mean, it's painful. You feel the pain in your veins. Yalla bai ba wai zancen kawai magana. Gaskiya akwai wa'ansu yan uwanmu da muke wani forum. We just talk. Yalla bai ya kamata a ce yaranmu yanda su wannan yan iskan yan siyasan wanda kansu ka sani suke tura yara da barandami da waye gariyo su weleyin mutane. Can't they for just one arrange a yi irin wannan? Can they arrange? Saboda Allah can they arrange? Like I cited misali guraren nan mutanen an san lokacin da suke tohowa, an san lokacin. Wannan kage wannan da ya hana cewar su je can New Road, su je waye Sabon Gari tsaya. That's one of the best. Wallahi tallahi ko wani kanin he's just about I think 3 years behind us a Rumfa. Wallahi yake gaya min yana jin inyamuranci, akwai hotel da yake zama a nan ya zo Abuja. Wallahi ya gayan shekaran jiya ne yake cewa yana jin su suna maganganun yanda suke da bindigogi, yana jin suke maganganun abubuwa kuma manyan mutane. Wallahi ya rantse mun ya ce wallahi yalla bai ina jin su, amma mu sai dai mu zauna kawai. Yanzu wannan hana su kai buses nan da aka yi cikin New Road ba karamin, wallahi wannan ya kamata mu commending ɗinsa. We should commend him. Ya kamata ma a ce gwamna ya sa privately, wallahi a dinka a samu wanda kawai yau a ce muna so mu yi cikin din shaguna, muna so mu yi cikin in gidaje, just like that. Mutanen nan fa sun daɗe suna mana shirin nan, mutanen nan sun daɗe, mu kawai sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi kansa azza wa jalla haka ya faɗa. Sai dai kawai mu zauna kawai shikenan sai mu yi lamenting. Yalla bai, like I said, na rantse da Allah in za a yi wannan wallahi alazim yalla bai zan zo a yi da ni, wallahi zan bar Abuja. Bai kamata, it's too much. Like I said, can't yan siyasan nan namu, can't they do that? Ba mu da haƙƙi, ba mu da wayansu da wani kawai a yi aranjin kai don ubanku ku je. Lokaci ai an san lokacin da luxurious buses suke tasowa su shigo Kano, an sani. Me yasa ba za a yi haka ba? Kada a taba kowa, dukkansu a bari lokaci a tsayar da su. Kai ku fita daga motocinku, mu ba ma kashe mutane kamar yadda ku ba ku san darajar rai ba. Mu musulmi ne, musulmi baya kisa haka kawai, sai kada jawo wa al'ummarsa musiba. Dan rai a gun Allah is sacred. A fitar su daga luxurious buses ɗinsu. In an fitar da su daga luxurious buses ɗinsu a ce to ku samu mota ko ku tafi a ƙasa. In kuma ma misali kada mutane su yi mob action, a directly ake hayan buses a ce za a tafi aje wani political rally. Me yasa ba za a yi privately a hayi buses su tsaya can a nesa ba, a ce ga mota ku shiga ku tafi Kano, ku je ku tafiya ku je shagunan, ku je gidajen ku. Amma wannan hajjar da kuka kawo motocin nan za mu kona su, a kona a nuna a duniya mu gani. Fi sabilillahi mun su sharu na stura sun yi kokari, suna yi. Mun ga abubuwan da ake, sai ya kamata a samu in su yi da wannan da takardar nan da sharu ya rubuta. Look at his fantastic write up. Amma we need to, su suna yi a bar su.
su ma mob action suke, mu samu mob su yi irin wannan guri ɗaya guri biyu haka su gani. Misali in ai suna yin hanyar su Gombe su tashi tafi a Maiduguri, suna yin daga hanyar su Abuja su tafi Sokoto, a yi musu irin wannan guri biyu guri uku, then we now know where we are. Don Allah ya laɓe ku samu a zauna a yi maganan nan. Ni wallahi I'm ready for anything wallahi. Kuma ni ina so zan biya kudin jarida, wallahi zan biya one page, zan biya wallahi ya laɓe na alƙori. I think it was 600,000 zan biya wallahi. Let's do this, mu samu right of me after yara sun yi wannan so that we cover them up.